ya ji daɗi ko ya ji daɗi, yaƙi ko yaƙi, jini ko jini. Ga wasu kurakurai da gyara ga masu rubutun Hausa. Saba ƙa'itar rubutun Hausa kan sauya ma'ana, kuma a wannan bidiyon zan sake taɓo matsalar haɗa kalmar wakilin suna da aikatau, ɓangaren da ake yawan kuskure a rubutun Hausa. Misali, ya ji, a nan ya kalma ce ta wakilin suna, haka ma ji kalma ce da ke nuna aiki, wato aikatau. Kalmomi ne biyu masu cin gashin kansu, amma haɗa kalmomin zai tayar da wata kalma ta yaji, kamar a ce, ya ji daɗi. Idan aka haɗa ya da ji, zancen zai rikide ya koma ya ji daɗi. Ga wani misalin, yaƙi ko yaƙi. A nan idan aka haɗa kalmar ya da ƙi, za a tayar da kalmar yaƙi, kamar a ce, sun zo yaƙi. Idan aka haɗa zancen zai sauya zuwa sun zo yaƙi. Ga wani misalin, jini. A nan ji kalma ce ta aiki, ni kuma wakilin suna. Don haka kalmomi ne biyu masu cin gashin kansu. Haɗa kalmomin zai sauya ma'ana. Misali, jini mana. Idan aka haɗa kalmomin ji da ni, batun zai sauya zuwa jini mana. Kun ga yadda saba ƙa'idar rubutu ke jirkita ma'ana tare da rikita mai karatu. Don haka haɗe kalmomin wakilin suna da aikatau matsala ce babba ga masu rubutun Hausa, musamman waɗanda ba san ƙa'idar rubutun harshen ba da nahawunsa. Mu tara a bidiyo na gaba.